نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau 19 ga watan uku wanda ya zo 2005 kuma 9 ga watan 2 1426 a wannan masallaci na juma'a mai suna masjidu abi ayyub al-ansari wanda yake a yan katako rijiyar lemo da local government, kamar yadda aka sanar cewa Malam Ja'far Mahmud Adam zai gabatar da muhadara ga mata akan mai taken rayuwar mata musulmi a addinin musulunci. Da haka abinda muke nema daga gare ku abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, muna so kowace ta yi shiru ta yi tsit kamar ta je gidan mutuwa. Na biyu, duk waɗanda suke da tambayoyi su rubuta tambayoyinsu da rubutu mai kyau su aiko. Na uku, duk wacce ta zo da ɗa ko yaro idan yana yin kuka to ta tashi a buɗa mata hanya ta fita can waje ta je ta lallace shi, in yayi shiru sai ta dawo. Ba mu ce kasi kuka ba, amma in sun yi kukan ga hanyar da zaki ba mafi sauki ki lallashe yaro. Yaron da aka ji yana kuka sai a dan fita daga waje a lallashe shi, in yayi shiru ko ya bacci sai ki dawo gurin ki zauna. Sannan wacce duk ta tashi to gurin ta nata ne in ta dawo. Saboda haka dama Bahaushe yana cewa me wanda ya tashi in ya dawo gurinsa ne ko mai guri ya zo mai tabarma ya nade. Saboda haka muna so ku karkade kunnuwan ku saurara a tsanake domin ku ji muhadarar da malam zai gabatar. Muna fata Allah ya masa muwafaka. Malam bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. ina farin cikin saduwar mu a wannan safiya ta asabar 9 ga watan 2 watan safar a wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 3 shekara ta 2005 miladiya a nan masallacin Abu Ayyub al-Ansari domin ansa laccarku wadda malamin ku, shehin ku, ni kuma aminina, abokina Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya gabatar da bukatar ku a madadin ku.
hakikanin gaskiya in ban da shi ba wanda zai mun tsaye irin wannan. Ranar talata kawai aka faɗa mun laccar, wanda mafi karanci ya kamata a bani wata ɗaya ko sama da haka. To amma yana da matsayin da ba zan ce masa ba zan zo ba, da haka na kukuta na matsantawa kaina na zo domin in faranta masa rai, in sanyaya masa zuciya, in yi so ko kuma zuciyar ku ta yi sanyi bayan tashi ta yi sanyi. Abinda nake son mu tattauna akai haƙoƙin mata a cikin addinin musulunci. Na taɓa yin lacca makamanciyar wannan so wani adadi da ya wuce a baya a waɗansu wurare da ba nan ba, amma na maga a yau akwai bukatar sake tattaunawa akan haƙoƙin da mata suke da su a musulunci. Domin a jiya Juma'a 8 ga watan Safar na wannan shekara, sannan kuma 18 ga watan Mac na wannan shekara ta 2005, mace ta yi sallar Juma'ar farko ta shugabanci mata a Amerika. Kuma aka fito da wannan a matsayin ɗaya ne daga cikin haƙoƙin da an kwacewa mata su, yanzu kuma alasan barka mace ta samu dama ta hau minbari ta yi huɗubar Juma'a, kuma a cikin mamudinta akwai maza. To idan har wannan shine haƙƙi daga cikin haƙoƙi da addinin musulunci ke son ya tabbatar wa mace, abinda wannan ke nufi rayuwar da annabi ya yi gaba ɗaya 13 a Makka da 10 a Madina, da rayuwar da kulafa'ur rashiduna suka yi shekaru 30 cur suna mulki, wato sun bar duniya ba tare da sun tabbatar da haƙƙin iya mace ba. Domin a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu wata mace da ta yi limanci na Juma'a ba, ballantana a cikin mamudinta kuma a ce a garwaye maza da mata, haka a lokacin kulafa'ur rashidun. To da haka dai naga ya dace a irin wannan yanayi malamai na addinin musulunci su yalwata harshe, su yawaita magana, su duba cikin ayoyi na alkur'ani mai girma da hadisan manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dan kokarin zakulo nau'ika daban-daban na haƙoƙin mata wadda addinin musulunci ya tabbatar musu, ba irin haƙƙin da yau Amerika da 'yan kanzaginta suke kururuwar za su tabbatarwa da ya mace ba. Da haka takardar da ke hannuna, ina cikin mota bayan na fito daga gida, ina jin bayan na zo daidai junction na kofar gidan Malam Aminu Kano, na ɗauki takarda da biro nake lissafa abin da zan iya tunowa na haƙƙin ya mace a cikin addinin musulunci. Kun ga ba wani bincike bane ko bahasi wanda yake dirsha, wanda kila in zan tsaya in yi bincike to zan samu haƙoƙin da sun ninka abin da ke rubuta a nan wurin. Zan lissafa mana su kamar yadda na rubuta su ɗaiɗai, tare da ƙoƙarin kawo abin da zai goyi bayan su na ayoyin alkur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko shaidu na tarihi cikin abin da Allah madaukakin sarki ya bani ikon tunawa dan bani da shi a rubuce gaba ɗayan sa nan. Farko dai addinin musulunci ya yarda da kasantuwar mace a matsayin ɗan adam irin yadda namiji yake a matsayin ɗan adam. Mace ma ba dabba ba ce, halitta ce ta ɗan adam, mutum. Allah ya tabbatar da haka a cikin ayoyin alkur'ani masu girma. Yace ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ku mutane, lalle mun halice ku mace da namiji. Allah ya ce mutane, sai kuma ya ce mun halice ku, wato ku zuwa ku mutane, mace da namiji. Wato sai wannan ya nuna yadda namiji yake mutum, haka mace ma take a matsayin mutum bil adama. khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mun sanya ku zamanto shu'uban, al'ummomi daban-daban. Lafazin ash-sha'ab na nufin al'umma wanda karkashin ta akwai kabilu daban-daban. Yanzu idan ka dauki Najeriya, al'umma ce, a cikin ta akwai Hausawa da Yarabawa da Inyamurai da Fulani da Bare-bari da sauran yaruka. Wannan shine sha'ab. Idan an ce shu'ub, al'ummomi. Sannan wa qaba'ila, mun sanya ku zanto kabilu daban-daban.
kabila kamar Hausa kabila ce, kamar kuma Yarabawa ita ma kabila ce mai zaman kanta, kamar Inyamurai kabilu ne masu zaman kansu. Ubangiji ya halicce mu al'ummomi daban-daban sannan kuma kabilu daban-daban, bayan ya halicce mu mazan mu da mata. Wannan aya ce da take nuna mana cewa lallai addinin musulunci ya tabbatar wa ya mace mutuntaka da kasancewar ta bil adama irin yadda da namiji yake a wannan matsayin. Abinda mutum ke samun fifiko da shi akan mutum dan uwansa shine tsoron Allah. Da haka Allah ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsare dokokin Allah. Ta fuskar halitta namiji ya dara mace, amma idan mace ta dara namiji tsoron Allah sai ta fi shi matsayi da daraja a wurin Allah. Ba ma sai an faɗa ba, kowa ya san idan mai tambaya ya tambaye ku cewa da Fir'auna mashahurin kafirin nan da matarsa Asiya waye fi daraja, waye fi kima, waye fi mutunci, waye dan aljanna, to amma waye lalatacce, waye kangarare, waye dan wuta. Kun ga a nan gurin takawa ta yi tasiri kenan. Inna akramakum indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Lalle ubangiji ta'ala alim ne, masani ne, sannan kuma khabir, wani da al'amuran da bayi suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, yace mutane gaba daya kala biyu ne, barrun taqiyun karimun ala Allah. Bawa ya zanto mai da'a, ya zanto mai takawa, jin tsoron Allah da tar dokokinsa, karimun ala Allah, wanda yake da mutunci a wajen Allah. Wannan mutum na farko kenan. Mutum na biyu daga cikin bayi, fajirun shaqiyun hayyinun ala Allah ta'ala. Wato mutum ya zanto fajiri mai aikata mugunyar ayyuka, ya zanto shaqi mara arziki, mara mutunci, sannan wulakantacce a wajen Allah. Duk duniya mutane iri biyu ne, da mace da namiji. Duk wanda ya zama a ajin farko to ya shiga cikin inna akramakum indallahi atqakum. Ko mace ko namiji, duk wanda ya shiga aji na biyu to ya zama wulakantacce kenan, wanda baya da kima a wajen Allah. To kaga anan ya mace tana da daraja kenan idan har ta yi imani. Ya mace bil adama ce irin yadda da namiji yake a matsayin bil adama. Abu na biyu, addinin musulunci yana karbar imani ya mace yadda yake karbar imanin da namiji. A cikin alqur'ani mai girma, duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, to kira ne da ya shafi maza ya shafi mata. Duk da cewa alladzina jam'i ne na mazaje, amma mata sun shiga ciki. Amma tare da haka sai Allah ya sake ware mata da sunan almu'minat, mummunai mata. Ya ambace su tare da maza, wani lokacin ya ambace su kadai. Ubangiji ta Allah ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun hakim. Mummunai maza sai ce da mummunai mata, al-mu'minun wal mu'minat. Tare da haka sai ya ware mata daban, ya ambace da sunan al-mu'minat, yace ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Ya ayyuhan nabi idza ja'akal mu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yazrina wala yaqtulna awladahunna zuwa karshen aya. Al-mu'minat, wato musulunci ya karbi imanin ya mace irin yadda ya karbi imanin da namiji. Abu na uku, addinin musulunci ya yarda da ayyukan kirki, managarta ayyuka da ya mace za ta yi irin yadda ya yarda da kyawawan ayyuka irin na da namiji. Idan da namiji ya yi aikin kirki an yarda da shi, haka idan mace ta yi aikin kirki an yarda da ita. An siffanta mace da irin ayyukan da ake siffanta da namiji da shi, dan a nuna ta yi tarayya da shi wajen waɗannan ayyuka din. Ubangiji ta ala ce fallazina hajaru
wa ukhrijoo min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Waɗanda suka yi hijira kuma aka kore su daga garin su, aka fitar da su daga garin su da suke so, aka tilasta su yin hijira zuwa garin da ba nasu ba, aka cutar da su wajen bin tafarki da. Kaga duk wannan ana maganar masu hijira waɗanda aka kore su daga garin su, aka cutar da su, aka musguna musu wajen bin tafarki na. La ukaffiranna anhum sayi'atihim, zan kankare musu kurakuran su, wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zan shigar da su aljanna da koramu ke gudana karkashin gidajenta, karkashin bainayenta, karkashin gine-ginenta. Kila wani ce to wannan ai maza kenan, so ne allazina hajaru, su suka yi hijira, so ne ukhrijoo min diyarihim, so ne uzu fi sabili. To amma nan rabin ayan ne, a farkon aya an nuna da maza da mata abin ya shafa, dan Allah ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Allah ya ansa wa mummunai cewa ni fa ba zan tauye aikin mai aikin cikin ku ba, ko mace ko namiji. Idan namiji ya aikin kirki ba zan tauye masa ladansa ba, haka idan mace ta yi aikin kirki ba zan tauye mata ladansa ba. Kaga ayar ta hada maza da mata ce. Sannan Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikin kirki, mace yake ko namiji, yana mai imani da Allah, to zan rayar da shi kyakkyawar rayuwa a nan gidan duniya cikin kwanciyar hankali da walwala. Sannan kuma kuna sanar da ayar nan ta cikin suratul ahzab wanda aka zayyana muhimman sufofi guda 10 kuma aka hada maza tare da mata a ciki. fadin Allah ta'ala innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina Allah kaseeran wal dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Sufofi 10 ne, yadda aka siffanta maza da su haka aka siffanta mata da su, dan a nuna yadda musulunci ya tabbatar wa ya mace aiki na gari idan ta yi, baya tauye mata shi. Abu na 4, alƙawalin gidan aljanna. Alƙawali ne da ya shafi mace irin yadda ya shafi namiji. Ba a cewa namiji dai kawai zai shiga aljanna, mata ma za su shiga aljanna. Haka Allah ya yi alƙawali, haka manzon sa ya yi alƙawali a cikin hadisai sahihai. A ayat da na karanto dazu, Allah ce wala udkhilannahum jannatin, zan shigar da su aljanna. Allah na nufin su duka mazan da matan, tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah, wannan lada ne da sakamako daga wajen ubangiji. Wallahu indahu husnul thawab, a wurin Allah kyakkyawan lada yake. Wannan alkawali ne na cewa maza da mata duk ana musu alkawali da gidan aljanna. Abu na 5, ya mace tana da haƙƙi wajen ta zaɓi miji. Ba a yadda ba mahaifinta ko wakilinta ko majibincin lamarinta ya tursasa mata auren wanda ba ta so sai wanda take so. Abinda iyaye za su yi shine ba ta shawara da kawo mata dalilai wanda ita ba za ta iya ganowa ba idan har suna so su zaɓa mata miji. Karkashin shawara da za su bata, da bayanai da za su yi mata, da kalamai masu daɗi da hujjoji, to sai ta zo ta gamsu da wanda suke so ko da ta ba ta san shi. Haka aka ce su yi. Idan sun ga sun samo wani namiji nagari suna son ta aure shi, ita kuma ta yi zaben tumun dare, to ba sa cewa dole ga namu ko dai ki aure shi ko shi bar gidan nan. Idan sun yi haka ba su kyauta ba, sai da su haba wance, ya ai wannan wanan fa idan an kwatanta shi da wani akwai bambanci. Wane mutum ne da tarihi ya nuna mai kiyaye sallah ne guda 5 cikin jami'i, mutum ne mai aikin yi, mutum ne mai imani, mutum ne mai aqida ta gari, mutum ne mai zumunci, mutum ne mai kyakkyawan tarihi, da bayanai dai da suka sani wanda za su faɗa mata. Amma kin ga wani ku da kika zabo fa sallar ma fa wata rana yayi wata rana baya yi, kuma a yanzu haka yake a makale yake, wani yake ciyar da shi, bai riga ma ya fara wata sana'a ba, ko irin mutanen nan ne masu zaman kashe wando ko na makamancin haka za su faɗa mata dan su gansar da ita daga kwaran dalili. To haka aka ce su yi, amma su ce dole sai kin auri wannan bai halarta ba. Addinin musulunci ya ba ta dama
ta zaɓi abokin rayuwarta da za su zauna tare, don rayuwar aure tana buƙatan fahimtar juna da san juna da jinkan juna da tausayin juna, to tana buƙatan ta samu wanda za su yi musayar soyayya da ita, ba wanda shi kaɗai yake son ta bai ta ba ta son shi. Hadisi ya tabbata wata baiwar Allah mahaifinta sun aurar da ita ga wanda ba ta so, sai ta kai kara wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce da shi iyayena sun aurar da ni ga wanda ba na so, ko shakka babu ba na son shi, me kake ganin ya kamata a yi? Sai manzon Allah ya ce da ita kina da zabi, in kin ga dama ki zauna, in kin ga dama ki nemi a sake ki. Sai ta ce wallahi zan jure in zauna tunda sun hada da shi, amma dama na yi maka wannan tambayar ne dan ka ba da wannan amsar, iyaye su ji daga bakinka cewa ba su da iko a musulunci na tursasa ƴaƴansu su auri wanda ba su so. Wato kaga wannan yarinya tana da hikima, tana da basira, tace zan yi hakuri in jure in zauna tunda an bani zabi ko in zauna ko in abin nan, amma na so dama in maka wannan tambayar ne ba dan ba zan zauna ba, sai dan ka faɗa da baki wanda bai ji ba ya ji cewa ba shi halatta iyaye su tursasa yesu ta auri wanda ba ta so. Sannan kuna sanar da hadisin Barira da mijinta Mugis. Barira bai wace ta ummu na Aisha, tana da miji mai suna Mugis. Ummu na Aisha ta yantar da ita, auren ta ya mutu tsakaninta da Mugis, sai Allah ya jarrabi Mugis da tsananin san Barira, ita kuma ya zanto gaba ɗaya ba ta kauna shi, bayan da sun taɓa yin aure. Hakan yi haka, da ana soyayya kuma soyayya ta wargaje ta lalace har ma ta zama kiyayya. Mugis kuma tsananin san ta ya dame shi a zuciya, inda duk ta wuce kan titin Madina na biyar da ita. Manzo Allah ce da Abdullahi dan Abbas, baka mamakin irin yadda Mugis ke san Barira, baka mamakin irin yadda ita Barira take kin Mugis. Abdullahi dan Abbas ce lalle na gani. Manzo Allah ya tausayawa Mugis matuka, sai ya tashi da kansa ya je wajen Barira, yace ke Barira, shin ba za ki haƙuri ba a mayar da auren ki ke da Mugis? Na ga wata ta san da kai ko sunanta Barira ban sani ba. Ba za ki yadda a mayar da auren ku ba ke da Mugis? Sai ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shawara kake bani ko umarni ne? Sai manzon Allah ya ce a shawara nake baki. Sai ta ce to bana sai. Manzon Allah sai hakura, babu yadda iya. Wato da umarni ne annabi ba ta da dole ta yi mai tafi umarni manzon Allah ko tana so ko ba ta so, amma tunda annabi bai ba ta umarni ba shawara ce, wannan ya nuna ba a yi wa wani tilas, tunda haƙƙin da annabi ke da shi akan sauran mutane musulmai ya fi haƙƙin da mahaifanmu suke da shi akan mu mutane. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. A takaice dai wannan shine haƙƙi na 5 daga cikin haƙƙoƙi. Haƙƙi na 6 daga cikin haƙƙoƙin ƙyamace, tana da haƙƙi na ciyarwa, dole mijinta ya ciyar da ita. Dan ubangiji ta ala ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kuma ubangiji ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wato ma abucin yalwa ya ciyar daga fadin yalwar da Allah ya bashi, fadin dukiyar da Allah ya bashi. Wanda ko aka takaita masa dukiya to ya ciyar daga arzikinsa da yake da shi takaitacce din. Wato ciyarwa wajibi ne. A nan ko da mace tana da dukiya sama da mijinta, wajibi ne ya ciyar da ita, sai in ta ce na yafe maka ba sai ka kawo mun ba, ina da abin da zan ci, ina da abin da zan yi ce fa, to wannan ta yi ihsani kuma tana da lada a wajen Allah. Amma in ta ce sai ta karba ba ta yi laifi ba, dan wajibi ne ya ciyar da ita. Wannan ciyarwar ta shafi ciyar da ita a lokacin da suke aure, ta shafi ciyar da ita bayan ya sake ta, sakin da akwai kome a cikinsa, kamar sake na 1 da na 2. Ta shafi ciyar da ita bayan ya sake ta ko da ba kome, in tana ɗauke da ciki daga gare shi, dole zai ciyar da ita, dan ciyar da ɗansa wajibi ne. Ɗanta na cikin da ko bayan da za a iya ci abinci sai daga abin da ta ci, a ce ciyar da ita ciyar da ɗansa ne. Da haka ciyarwa haƙƙi ne
na shida daga cikin haƙoƙi. Haƙƙi na bakwai, wurin zama. Wajibi ne namiji ya tabbatarwa da mace wurin zama. Wurin zama kuwa wato na nufin nashi na kansa ko wanda yake na haya, amma ba daidai bane ba ya zanto ita za ta nema ganta wajen zama, ba daidai bane ba kuma ya zanto a gidan iyayenta suke zaune. Abinda shari'a ta sani shine zai kama mata wurin zama nashi na kansa ko na haya. Idan wata matsala ta same shi ta rayuwa wadda na iya samun dan adam ko da yana da wadata jiya ya zanto yau baya da ita, sai ta koma gidansu kafin Allah ya bashi yalwa ya sake dawo da ita, to wannan iyayenta sun so su yi masa taimako kenan, babu laifi a yi wannan taimakon, akwai lada. Amma kuma ba daidai bane ba shi kuma ya yi amfani da wannan taimakon da aka yi masa, ya samu halin ya kama haya ya dawo da ita kuma sai ya kyale ta. Wanda idan ya haka to ya zubar da haƙƙinta, kuma sai Allah ya tambaye shi akan haka ranar tashin kiyama. Haƙƙi na takwas, haƙƙin abin da ya shafi sutura. Dole ne ɗa namiji ya yi wa matarsa sutura. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, menene haƙƙin ɗaya daga cikin mu da matarsa take da shi a kansa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa an tut'imaha idza ta'imt wa taksuha idza iktasait. Wato idan ka cika ciyar da ita, idan ka yi tufafi ita ma kai mata. Wajibi ne da ciyarwa da tufafi da wurin zama duk za a yi su ne bil ma'ruf. Abinda ake nufi da bil ma'ruf daidai gwargwadon samun mutum, kada yayi mata ƙauro, kada kuma yayi almubazzaranci, tunda Allah baya son almubazzaranci, kuma ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Masu almubazzaranci dangin shaytan ne, wa kana shaytan li rabbih kafura, shaytan kuma ya kafirce ma ubangijinsa. A nan gurin da ce bil ma'ruf wato ba tare da ƙauro ba, saboda akwai mazaje da suke da wata halayya, ko da mutum yana da halin duk bayan wata ɗaya wa matarsa tufafi, ko duk a wata biyu ya mata tufafi, sai gaba ya yi kawai ana mata tufafi ne so biyu, karamar sallah da babbar sallah, sai kuma in ta haihu a bata a tamfar haihuwa. To wannan al'ada kenan, ba musulunci ba. In musulunci ne za ka yi mata tufafi duk lokacin da kake da yalwa. A shekara ɗaya in ka samu ikon ɗinka mata tufafi 10 ya halatta, in ka samu ikon ɗinka mata 5 ya halatta, a kowane wata in za ka yi mata sabo ya halatta. Ai matar ka ce, ko ba sai ka bari idan kana da hali duk ta kashe tufafin ya kode ya kuma kodewa a jikinta ba. In ta sa sai ki ce to kuma ke ma ki ba wata sadana ki samu lada, bari ke kuma in kawo miki sabo, wannan ya halatta. Kuma kai kanka ma jin daɗin ka ne, morewar ka ne idan kai wa matar ka tufafi daban-daban iri-iri kala-kala, irin na sawa, irin na kwalliya, irin na ado, domin ta rintsa maka ido ta hana ka kallon waɗansu matan a waje, ta mantar da kai wata sai ita kanta. Kai kanka wannan ribar ka ce matan ka su zama haka, amma ba ribar ka bace ba ai kwana 3 matar ka tana yawo da zane daya a cikin gida, ba ribar ka bace ba. Kai ba ma burgewa bane ba, da safe lokacin da zaka fita kasuwa ka barta da wani zani kuma ka dawo da yamma kuma ka same ta da wani zani, ko da safe lokacin da zaka lacca ka barta da wani zani da ka dawo daga laccar kuma ka same ta da wani zani, ai ba burgewa bane ba wannan. Ya kamata na safen daban na yamma daban, amma ba da kai nake wala amini. Misali ne na buga. A nan gurin da abin da ya shafi abinci, da abin da ya shafi tufafi, da abin da ya shafi wurin zama, duk suna bin wannan ka'ida ne bil ma'ruf. Abin da ake nufi da bil ma'ruf wato abin da yake tsaka tsakiya, ba a yi ƙauro ba sannan kuma ba ya almubazzaranci ba. Ubangiji ta'ala ya tuffanta bayansa mummunai da cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. So ne waɗanda idan za su kashe kuɗi, idan za su ciyar da iyalinsu, lam yusrifu ba sa almubazzaranci, sannan kuma wa lam yaqturu ba sa yin ƙauro. Yana daga cikin ƙauro, kana da halin da zaka mata tufafi 5 a shekara ka zo kai 2, kana da halin da zaka yi 10 ka zo kai 5, wannan ƙauro ne. Bayi na gari ba sa yin ƙauro, lam yusrifu wa lam yaqturu. Ba kai ba sai kai tufafi 100, wannan kuma ya zama almubazzaranci. Amma ai daidai yadda ita ma za ta ji a wadata take, wadata da ta dace da daidai samun ka kai mijin, ba wadata da za ta ce ita kuma za ta yi takara da kawayenta ko makwabtanta
ko yayyanta da kannanta da suke gidajen aure wanda suke auren waɗansu mazajen da samun ka da nasu ba iri ɗaya bane ba ta ita kuma ta ce za ta yi haka ba. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan matuƙa, duk wannan haƙƙi ne na ƴa mace cikin addinin musulunci. Daga nan haƙƙi na 9 mu'anasatuha hatta fi ayyamil hayd. Ana son mutum ya zauna da matarsa da jiddimin jikinsa ya jiddimin jikinta ko da a kwanakin da take haila ne. Wannan saboda Yahudawa suna da wata aqida a da, idan mace tana haila sai a kore ta daga gida, ko alal akalli mutum baya zama shimfiɗa ɗaya da ita, ko ya ci abinci da ita, ko ya sha abin sha tare da ita, wai tana cikin kwanakin haila har sai ta ƙare sannan za a yi haka. Addinin musulunci sai zai rusa wannan aqida ta Yahudanci. Manzon Allah ya nuna ya halatta ku zauna shimfiɗa ɗaya, ku ci abinci tare, ku sha abin sha tare, ka cika kofi da abin sha ka mika mata, ita ma ta shiga ta mika ma, ko ka ta rabi ka bata ta kurbe rabin, ko ta ta rabi ta baka ka ta rabin, duk ya halatta ko da tana haila. Ya halatta kwanciya shimfiɗa ɗaya, ya halatta rufa mayafi ɗaya. Ummuna Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar ɗaya daga cikin mu matansa idan tana cikin haila ta daura ɗan tofi ko wani zani da za ta daura da zai rufe tsakankanin cinyarta zuwa gwiwarta, sannan kuma duk sauran bangarorin jikinta kuma ya halatta wa kansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan dan a rushe waccan aqida da Yahudawa suke yi, shi yasa manzon Allah ya sunnanta wannan. Shi yasa kuma wani sahabi ya tambaye shi cewa lokacin da matata take haila me da me ya halatta in yi da ita, sai manzon Allah ya ce kullu shay'in illa nikah, komai ya halatta, saduwa ce kawai take haramu. To kun ga wannan ya nuna mace tana da haƙƙi na mu'anasa bil ma'ruf. Akwai mazajen da yanzu su ba wai yahudancin suke bi ba su kori mace, amma dai in tana haila wani ko murmushi ba yayi, ko ma dariya ba a yi, ba a hira, kuma sai ta yi wanka sannan a dawo ya nemi sulhu daga baya, wanda wannan ba daidai bane ba. Haƙƙi na 10 yana daga cikin haƙƙin ya mace da addinin musulunci ya iyakance mata, ya bata iyakance adadin saki wanda ake kome. A da lokacin jahiliya idan mutum ya saki matarsa yana da daman ya dawo da ita, ya sake sakinta ya dawo da ita, ko da sau 100 ne, idan ya haka babu laifi. Har wani mutum ya saki matarsa ya ce ba zan bar ki aure ba, ni ko ba zan rike ki ba matsayin matata. Ta ce me za ka yi? Ya ce zan sake ki har sai iddar ki ta kusa karewa sai in dawo da ki, wace gari kuma sai in sake ki. Sai in bari idda ta kusa karewa sai in dawo da ke wace gari in sake ki. Wato dan kare bari idda ta kare ta yi aure, wato haka yace mata. Da ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za Allah ce ki hakuri har Allah ya zartar da hukunci. Sai Allah ya saukar da aya yace at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki wanda ake da damar yin komai a cikin sa marratani, saki ne guda biyu. Idan mutum ya sake ta sakin farko tana cikin idda yana da damar ya ce na dawo da ita, ya kafa shaidu cewa na dawo da matata, shikenan ta koma, ba ta an sake sabon ɗaurin aure ba. Idan mutum ya saki matarsa saki na biyu yana da damar ya ce na dawo da ita, to daga nan fa sai ya lura saki wanda yake da damar komai ya riga ya kare. Yanzu idan yayi na uku ba damar komai har sai ta sake yin wani auren. Da haka Allah ya fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai ya rike ta tare da kyautatawa ko ya sake ta tare da kyautatawa. Amma idan yadda ya sake na uku, to shi da can aya ta ce fa in talaqaha wala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Idan yadda ya sake ta sake na uku, to bai halatta ta sake komawa gidansa ba har sai ta sake auren wani ɗa namiji. Kun ga iyakance adadin saki da ake iya yin kome, wannan gata ne addinin musulunci wa ya mace. In ba haka ba, idan mace ta gama da miji mara tausayi, mara imani, mara mutunci, sai ya mata irin wancan abin da wancan balaraban farko yawa matarsa, yace ni ba zan sake ki ba, ni kuma zan zauna da ke ba. Wato ko da saki 100 ne da mutum yana da damar kome, amma sai aka iyakance damar kome da takaitu akan saki guda biyu kadai, wato babu karin na uku. Idan mutum koyi na uku to dole sai ta auri wani ke. Haƙƙi na 11
mace tana da haƙƙi a wurin mijinta na abin da ake kira al-mu'asharatu bil ma'ruf, kyakkyawar mu'amala. Dan akwai mijin da zai kawo abinci, ga gida, ga mota, ga abinci, ga tufafi, kala kala, amma ba mu'amala mai kyau. Baya zauna su yi hira, baya magana da ita, baya tsayawa ya ji matsalolinta don ya ba ta shawara, baya tsayawa su tattauna shi da ita kan makomar ƴaƴansu da Allah ya ba su, baya tsayawa ya ji ko tana da wata matsala a gidansu don ya ba ta shawarar yadda za ta warware matsala tsakaninta da danginta. Mummunan mu'amala sai da shi baya da kirki, to wannan rashin kyautawa ne. Allah madaukakin sarki ya ce da mummunai wa ashiruhun bil ma'ruf, kuma mu'amalanci matan ku tare da kyautatawa. Wajen mu'amalantar mata tare da kyautatawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan zauna su yi hira kowane dare tsakanin shi da matansa, a yi hira, a yi wasa, a yi dariya. Yakan tara dukkan matan a ɗakin ko a gidan wadda rannan a ɗakin ta yake. Idan yana ɗakin Aisha duk sai a taru a gidan Aisha a yi hira. Lokacin barci ya yi kowace ta koma ɗakin ta ko gidanta. Idan gobe ana gidan na Hafsa haka za a yi. Haka manzon Allah yake idan saboda mu'ashara bil ma'ruf. Kuma kuna sanar da hadisin waɗansu mutanen Habasha da suka zo masallaci suna wasa da maci da kibiya, koyan harbi da jifa mace a tafi, a jefa a tafi. Sai annabi ya cewa da matarsa Aisha, kina son ki kalla? Tace ina son in kalla. Sai manzo Allah ya zo daidai kofar ɗakin ta ko kofar gidanta, wanda da zaran an bude sai masallaci, ya tsaya a kofar, ita kuma tana daga bayansa. Tunda annabi ya tsara ta tsawo, sai dan duka kaɗan, ta ɗauki haɓarta ta ɗora akan kafaɗarsa, tana kallon mutanen nan da suke wasa na koyan harbi. Aka jima manzo Allah ya kalle ta yace kin gaji ko za ki kara? Tace zan kara, ban gaji ba. Gashi manzo Allah sai da ya lankwasar da kafarsa tunda ya fi ta tsawo. Aka sake jimawa ya tambaye ta yaya kin gaji ko da saura? Tace har yanzu da saura, ban gaji ba. Ummu na Aisha tace wallahi ba wai kallon ne yake burge ni ba, amma so nake nuna wa sauran mata matsayin da nake da shi a wurin mijina. Wato dai irin abin da kuke cewa nuna aji, tana so ta nuna tana da aji ko ba haka ba. Abinda ummu na Aisha take kenan radiyallahu ta'ala anha, ko kace abinda manzo Allah ya mu'amalanci ummu na Aisha da shi kenan. Mutum zai gane muhimmancin wannan idan ya san nawa ne shekarun Annabi a wannan lokacin, kuma nawa ne shekarun Aisha. Aisha a lokacin fa tana irin shekara 10 ne, 15 ko 16. Annabi a lokacin yana dan shekara 50 da wani abu, shekara 50 da wani abu, dab da 60. Amma yarinya yar shekara 15 ko 16, tunda matarsa ce, sai ya sassauto da hankalinta daidai da nashi dan ya dauke mata kewa, kar ta rinka jin emptiness, ta ji ita kadai take ba kowa tare da ita. Amma yawanci mazaje sukan so su mu'amalanci matansu wato a zama gaske a koyaushe. To babu yanda za a yi mace ka ce za ka zama gaske a koyaushe. Akwai lokacin da za ka zama gaske, akwai lokacin da za ka zama gangan, akwai lokacin da za ka zama wasa. Dole sai kai haka tsakaninka da mace, sai ka mayar da ita matarka wata ran, wani lokacin kuma ka mayar da ita ya, wani lokacin kanwa, wani lokacin ka mayar da ita kakarka, ka rinka yi mata shagwaba. Duk da ta girma da kai ne babba, kai ne magidanci, ka rika shagwaba a gabanta. Haka sahabbai suke yi, suka ce kowa da idan ka je gidajen mu ka same mu, sai ka samu mutum a gaban matarsa kamar dan yaye a gaban kakarsa. Suka ce amma idan an fita filin daga wajen jihadi to mu ne mazaje kuma. Haka sahabban manzon Allah. Sannan ummu na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin gidansa wato yakan zama kamar ga magarin mutum. Ya gyara takalminsa idan ya tsinke, ya yi fatin rigarsa idan ta yage, ya taya matansa shara. Tace haka yake mana sallallahu alaihi wa sallam. Da wuya yanzu ka samu wani namijin da zai taya matarsa shara, ba ta akai ka zama dan aikin ta ba kullun shara, amma nishadi ne wata rana bari in taya ki shara. Ko ta falo tana daki, kai ka je kitchen, ko tana kitchen ba ta yi aune ba, sai ka gyara mata daki, kawai ta shigo ta ka gyara daki. Kuma wannan yana farantawa mata da dama rai, kuma suna da wannan haƙƙin a wajen mazajensu. Yana daga cikin ma abin da za ka yi ka burge din idan ya kasance ka iya haka. Akwai lokacin da matarka za ta tafi unguwa,
kila ta fita a makare ba ta samu ta gyara gida ba, kafin ta dawo ta samu ka gyara gida tsaf gaba daya, ka gyara daki, ka gyara kicin, ka gyara ina ne, ka kunna turaren wuta a nan, ka fesa turare, ka yi ado kana jiranta. Mazaje da dama ba ta iya yin irin wannan, kuma abu ne idan ka yi shi za ka faɗi irin ɗanɗanon da mutum ke ji a cikin zuciya wanda ba zai misaltu ba. Kuma ita matar da take samun wannan sai ka rinka jin kamar ita ce sarauniyar Kano ko sarauniyar Najeriya gaba daya. Wannan ya fi faranta mata rai sama da ta auri mutum ga kuɗi na tsiya, ga motar shiga, ga direba a kai ta unguwa duk lokacin da take so, ga tufafi, komai tana da shi, mijin ne kawai ba ta da shi. Yanzu yawanci matan masu kuɗi da matan manyan jami'an gwamnati komai suna da shi ban da miji. Suna da miji a rubuce cewa shi ne miji, amma ba lokacin hira, ba lokacin wasa, ba lokacin dariya, ba lokacin kwarkwata, ba lokacin yanga, ba lokacin shagwaba. Kina son ki yi shagwaba ma ba wanda zai kiwa shagwaba, ya burkice fuska wa zai kiwa shagwaba. Amma namijin da yake yana son ya ba halayya irin ta manzon Allah, ya ga kin shagwabe sai rinka lallashin ki, me ya faru? Habba babar Sumayya, me ya faru ne? Ya san sunan ki fa amma sai ce babar Sumayya, dan a cikin fadan babar Sumayya wato akwai isar da sako mai yawa. Wanda in an sai faɗe shi da baki ba za ki iya faɗa ba, yana da yawa sakon, ma'ana tana da yawa, wata za ta faɗo wata ba za ta faɗo ba. Kowane mutum zai fahimci ma'anar ne gwargwadon shekarunsa da wayansa, amma wanda yake da wayo da zurfin shekaru zai gane babar Sumayya na da ma'ana mai yawa. Kamar kai ta ce maka baban Sadiq yana da ma'ana mai yawan gaske. Ya fita ambace ka da sunanka Alhaji wane ko Malam wane ko Sheikh wane. Ya yi mama burgiya bace bai matar ka ta zauna Alhaji wane yadda yan titi suke faɗa ita ma ka za ta faɗa, ko Sheikh wane yadda yan titi suke faɗa. Wallahi dai a gida na bana da ce mun Sheikh. Ya riga an mai da ka tsoho ma an ce ma Sheikh kai da. A hakikanin gaskiya musayar kalmomi masu daɗi suna ɗaya daga cikin abin da ke kira al-mu'ashara bil ma'ruf, kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa rayuwar aure ta kare kyau, kuma dankon zamantaka ya rinka tabbatuwa, kuma irin soyayya da kauna da jin kai da yake faruwa tsakanin ma'aurata su biyu, irin wannan soyayyar da kaunar take yin naso zuwa ga 'ya'yansu, su ma su zama masu girmama juna, masu mutunta juna da sauransu. Amma duk wannan ba zai yiwu ba sai lokacin da namiji ya kasance yana da abin da ake kira al-mu'ashara bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf. Abdullahi dan Abbas yakan yi kwalliya domin matarsa. Hassan bin Ali ya fito daga gida wata rana aka ganshi da wata riga mai kyau ga turare, aka ce kai daga ina haka, yace mata ta ce taimun ado, ma'ana rigar ma ita ta zako ta sa mata, turaren ma ita ta fesa mishi. Akwai wanda shi ba a taba sa masa riga ba tun da yake, ba a taba fesa masa turare ba tun da yake, wannan ba gida ce kenan, bai taba morewa ba kenan tun da yake. Duk wanda ba taba sa riga ba ko ba taba zabo masa ba ga wanda zaka sa, bai taba morewa ba tun da yake kenan, bai ma san abin da yake ba kawai. Yana buƙatar ya koma makaranta a sake masa sabon darasi daga alifin ba'un ta'un. Haƙƙi na 11 ko 12 ne? Kuna rike lissafin na 10 nawa? Haƙƙi na 12 da ya mace take da shi, mace tana da haƙƙi na ta mallaki dukiya. Musulunci bai hana mace ba mallakar dukiya. Tana da damar mallaka irin yadda ɗan namiji ke da damar mallakar dukiya, sawa'un ta hanyar kasuwanci irin wanda ya dace da mace, ko wata sana'a ta cikin gida irin wanda ta dace da mace, kamar a ce tana ɗinki, tana saƙa, tana waɗansu sana'o'i, ko tana da kuɗin da ana gudanar mata da kasuwancin ana ba ta riba. Mace ne tana da ikon mallaka irin yadda ɗan namiji ke da ikon mallaka. Za mu ga haka a tarihance, na Khadija tana da dukiya, manzon Allah ya aure ta tana da dukiya, har ma yayi harkar hada-hadar kasuwanci a cikin dukiyarta. Kuma za mu ga haka a tarihance, Zainab matan Abdullahi dan Mas'ud ta fitar da zakka ta dukiyarta. Kaga inda ba ta aje dukiya ya za a haka kai zakka, za ta fitar sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ai sai ki bani, tun da bai ma yana cikin alfukara wal masakin. Tace a'a ban yadda ba cewa mace za ta bai wa mijinta zakka, har sai na tambaye manzon Allah.
ta je ta tambaye manzon Allah ce idan kin bashi kina da lada biyu, ladan zakka da lada na sada zumunci. A ce mace na iya mallakar dukiya. Kaga kenan a musulunci ya tabbatarwa da mace wannan haƙƙi, har ma kuma ta iya fin mijinta dukiya. Haƙƙi na 13, addinin musulunci ya baiwa mace gado cikin abinda mijinta ya bari ko abinda iyayenta suka bari ko dangi makusanta, wanda a da a lokacin jahiliya ya mace ba ta cin gado. Sai Allah madaukakin sarki ya rushe wannan al'ada, ya saukar da aya cikin suratul nisa yake lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa.